zukatan duk musulmi na fare so ake tilasta kansa ne san sabon Allah. Duk sabon Allah nan fa mutane da yawa shedan yana zayyana musu. In kaga wani bai ba wai cewa sabon Allah bai iya bane, a'a biyayya ga Allah ne ta hana shi sabi Allah da. Allah ya ji kan Sheikh Abba Aji. Yace karfa ku ga wani yana sabon Allah ku ga mu a masallaci muna ta'alim muna karantarwa muna sallah ku dauka wai mu haka aka yi ce ba fa malaiku muke ba. Yace inda sabon Allah halal ne idan muka je filin sabon Allah wasu masu sabon Allah za su zama almajirai ne a wurin mu sabon Allah. Amma me ya hana idan Allah ya haramta? Wanda bai fi ka a physics da chemistry da biology kana ganin sa ustaz, kuka je jami'a ya buge ka ji shi a masallaci a karanta Qur'ani, inda fa sabon Allah halal ne in aka je can ma wallahi ka saka zai amma baka gan shi a wurin ba wai don Allah ya hana. So za ka sai mu fi karfin zukatan mu, Allah ta'ala ya taimake mu.